وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. ما غودي والله بصلاتي على النبي محمد صلى الله عليه وسلم da gaisuwa wacce addinin musulunci ya shar'anta a tsakanin musulmai, muna ƙara godewa Allah wanda cikin ikonsa da baiwarsa da rahamarsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara haɗuwarmu a wannan masallaci na Juma'a, ranar Juma'a yau 23 ga watan Jumada aiki Hijiriya ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1442, wanda yake daidai da 5 ga watan 2 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2021. Kamar yadda muka sani, wannan rana ta Juma'a ce wacce muke sauraro isowar liman don gabatar da sallar Juma'a. Kamar yadda muka sani, nassin Al-Qur'ani Allah ya wajabta wa dukkan mai lafiya mazaunin gari cewa ya zo sallar Juma'a. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila zikrillahi wa dharul bai'a dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ya ku da kai imani, idan an yi kira ga sallar Juma'a ku tafi zuwa ga sallah din, shine ila zikrillahi, anan ita kanta sallar zikrullahi ce. Hudubar da ake yi zikrullahi ne, nasihohi da ake yi zikrullahi ne. Allah ya ce wazarul bai'a, ku bar kasuwanci. Zalikum khairul lakum, hakan shi ne alkhairi a gare ku, ko da kuna ganin wani abu na wata irin fa'ida ta duniya, Allah ya ce wannan ya fi komai alkhairi. In kuntum ta'lamuna, in kun kasance kuna sani, ashe mu samu kanmu masallaci ranar Juma'a abu ne wanda ya cancanci mu gode wa Allah, musamman a yadda muke samun nasihohi da faɗakarwa. Gashi yanzu muna cikin kusan ƙarshen Jumada aiki, domin aka ce 20 wato da ce ya zo ƙarshe, yana gamawa sai Rajab. Daga Rajab sai Sha'ban. Sha'ban Hausawa ma suna cewa, wato suna kiransa wata ne shahu, ma'ana mai sauri. Kafin ka farga sai ka jance ya kare, yana karewa sai Ramadan. Shi kuma wata Ramadan shi ne ɗaya daga cikin watannin da Allah ya wajabta mana ɗaya daga cikin ruku na musulunci. Abdullahi ɗan Umar, hadisin da aka samu daga gare shi, wanda shi kuma ya samu daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce buniyal islamu ala kamsin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an gina musulunci akan abubuwa guda 5: shahadati Allah ilaha illallah, shaidawa babu wanda ya cancanci a bauta mara da gaskiya sai Allah, wa anna muhammadin rasulullah, kuma tabbas Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne. Wa iqamis salati, da tsayar da sallah. Wa itaiz zakati, da bayar da zakka. Wa sawmi ramadan, da azumin watan ramadan. A wannan hadisi azumin watan Ramadana shi ne na hudu,
annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa hajjil bait kuma hajjintar dakin Allah wannan dogon sune suke rike da musulunci sai ka samu wannan duk aikin da zaka yi wanda za a ce na san barka na kirki na bada lada sai wayannan sun tsaya sa'anan samu wannan idan babu wayannan to mutum san barka ko bada lada ba dai na Allah abu na farko sai aka ce tauhidi shine sheda babu wanda ya cancanci a bauta mar da gaskiya sai Allah wannan ita ce kalma ta farko ita ce kuma da awar dukkan annabawa da sai gabata har yanzu wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kira an kan kadai ta Allah kar a hada shi da kowa shi kadai yayi halitta kuma shi kadai yake bautawa ba a hada shi da kowa ba a hada shi da komai kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rasulullah mutaba'a kenan shine ya karantar da kai tauhidin ba da tunaninka ba inda tunaninka ne ba za ka iya tauhidi ba sai ka yi ka dauka tauhidi amma shirguci shi tauhidi karantarwa ce wacce aka samu daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma sauki ne da shi sai dai iya zama a kansa yake da wahala kuma shi ne ginshikin farko a cikin rukunan musulunci idan an rasa shi sauran ma ba za su iya zama ba daga nan sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa iqamis salati da tsayar da sallah wanda duk baya sallah shi ba komai bane a cikin zurun musulmi domin sallah ita ce azamul ibada mafi girman ibada tauhidi a zuciya yake amma ai sallah aiki ne da jiki aiki ne wanda ake shaidawa aiki ne wanda za ka samu shaidar yan uwanka kana sallah ko ba ka sallah bayan shaidar mala'iku don haka tsayar da sallah din nan ya kunshi abubuwa da yawa na farko kiyaye ta na biyu kuma da goma a kanta da Allah yake ba da labarin wata jinya da take jikinmu ina ce jikinmu bari ada domin Allah ya ce innal insana khuliqa halu'a lalle dan adam an halice shi da wani irin ciwo na kwabo idza masahu sharru jazua in sharri ya same shi sai ita ya kasa hakuri ya yi ta bayyana wa idza masahu alkhairu manu'a idan kuma alkhairi ya same shi ya shiru ba wanda zai ji wannan shine jinyar a gurin Allah jinya ce a ce alkhairi ya same ka ba za ka faɗa ba amma in sharri ya same ka sai ka yi ta faɗa kuma kafin Allah ya jarrabe ka da wani abu na sharri sai ka haɗu da alkhairi bila adadin to amma duk alkhairin ba a faɗa sai dai kawai a ji labarin sharri sai Allah ya ce illal musallin sai dai masu sallah su ba za su yi haka ba wa'inda masu sallah Allah ya ce alladhina hum ala salatihim da'imun wa'inda suke a kan sallah su suna dawama ba suna yi da azumi ne in ya wuce su daina ba ba suna yi a garinsu ba ne in sun shiga burane ko karkara su daina ba suna yi a ƙasarsu ba ne in sun koma wata ƙasa ta kafure wa'inda ba sa sallah su masu saji a'a alladhina hum ala salatihim da'imun wa'inda suke su a kan sallarsu suna dawama ko da wani lokaci suna ba da haƙoƙi na Ubangiji suna sallah don haka ita sallah ita ce ta biyu a cikin rukunan musulunci wanda dai ya yi wasa da ita ya yi wasa da addini hadisi ne daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce salatu imaduddin man aqama ha faqad aqama ad-din
ومن تركها فقد ترك الدين. Ita sallah ita ce ginshikin addini. Wanda duk ya tsayar da ita, ya tsayar da addini. Wanda ya barta, shi ma ya bar addini. Don haka, kiyaye sallah ya zama wajibi a kan namiji ko mace, musamman waɗanda suke balagabu. Kuma daga cikin kiyayewa aka karanta ta, kar a yi ta da ka. Aita ilimance ta fi daraja ta fi nauyi a mizani, ita ce Allah yake karba wanda aka yi ta ilimance, kuma aka yi ta kamar yadda take, kuma aka yi ta a lokacin da ake yin ta. Bayan sallah sai zakka. Zakka ta uku ce a cikin rukunan musulunci. Ita zakka ba a cewa ka yi sai ka mallaki nisabi, wanda duk ya mallaki nisabi bai yi zakka ba ya faɗa cikin bala'i. Don wani gurin Allah ya kira shi mushriki. Shi kuwa mushriki shi ne wanda Allah baya gafarta masa. Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah baya gafara a yi shirka da shi. Amma wa yaghfiru ma duna dhalika, amma Allah yana gafar abinda bai kai haka ba, liman yasha'u, ga wanda yake so. Kenan idan mutum ya rike kudinsa, ko ya rike kayan nomansa, ko ya rike dabbobinsa, ko ya rike kowace irin mallaka da Allah ya bashi, sai kudin da ne ibada zakka, to ya yi shirka. Allah ne ya faɗa ya yi shirka. Allah ya ce wa wailul lil mushrikin alladhina la yu'tuna zakata wa hum bil akhirati hum kafirun. Allah ya ce kurin azaba akan mushrikai, su waye wa'annan da ba sa ba da zakka, su kuma game da lahira su kafirai ne ba su yarda ba. A wani guri Allah ya ce ayi hasabu anna malahu aqlada, yana zaton dukiyar tasa za ta dawamar da shi ne. Iya kwanakin da aka baka za ka zo ka wuce a duniya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hadisin da aka samu daga ɗan Umar, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama bai gaya masa ba sai da ya riƙe kafaɗunsa. Ya ce kun fi duniya ka annaka garibun au abir sabil, ka zama a duniya kamar baƙo. Shi baƙo kullum a shirye yake, zai koma yadda ya fito. Au abir sabil, ko kuma ka zama kamar ɗan tafarki, kamar ka taso daga wani gari, ka iso wani gari, za ka wuce wani gari, ba ka da wani lokaci da za ka sakankanci har ma ka rabu da Ubangijinka. Don haka ashe kenan, wato kiyayewa da duk abin da aka dora maka, kar ka bari ka wuce a cikin dukiya, ko ka wuce a cikin kuruciya, ko ka wuce a cikin ilimi, a zare ka a sa ka mutu lalacewa ta kai lalacewa. Hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ya ce ittanin kamsan qabala kamsin, kamori abu biyar kafin biyar, yana nuna maka biyar ɗin nan ga su, to biyar suna bayansu. Ba makawa daga ciki ice shababaka qabala haramika, kamori kuruciyarka kafin tsofanka. Idan ka ganka gargar kana jinka kamar za ka balla kafu, to wata ran ba kai ba haka ba ne, ai da can ba kai haka. To wata ran za a ga cewa in za ka sa wando ma sai ka zauna a zaune, saboda in ka sa a ɗaya sai ka faɗi ba ƙarfi. Kuma kai ne mai ƙarfin mai tsallaka kunya uku biyar. In kuma ga tsoho yana tafiya da ƙyar, yana mai da ƙafar sabon da ya ɗaga, to shi ma ya tsallaka kunya hukun da bai damuwa. Kuma shay'an fa shay'an abin ya same shi. Allah ya ce waman nu'amirhu nunakkisu fil khalqi afala taqilun, wanda duk muka rayar da shi ya daɗe,
zamu rankofar da shi a cikin halitta. Afala ta yi ƙuluna wannan ma kuma ba za ku iya hankalta da shi ba, ba za a ce ga wani sarki ba. Idan da ana cewa dukiya ko sarauta ko mallaka tana kare mutum daga tsufa, da akwai sarakunan da ba za su tsufa ba, da akwai masu kuɗin da ba za su tsufa ba, da akwai malaman da ba za su tsufa ba, da ma an taɓa samun wanda ba ya tsufa ba. Kaga ashe kenan da Annabi sallallahu alaihi wasallama yace ka mori shababaka qabal haramika, ka mori ƙuruciyarka kafin tsufanka. Sai yace wa faragaka qabal shughulika, kuma ka mori faragarka damarka kafin shugulgula su kewaye ka. In kana da dama, a nan ne ake karatu, a nan ne ake mallakar ilimi, a nan ne ake abubuwa na amfani a lokacin da kake da faraga. Ko koyon sana'a ne, in kana da faraga za ka je ka ba ka da matsala, za ka iya zuwa gurin wato a ɗora maka wani aiki mai nauyi, amma tunda kana faraga ba ka da matsala za ka iya. In ko ka girma abin sai zama ba zai yi. Sa'annan kuma yana daga cikin faraga, ko a cikin ɗaki kake zaune ka yi tasbihi, ko ka yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ko kuma ka yi ta istighfar, domin Allah ya ce wa tuzurullaha katiran la'allakum tuflihun, ku ambaci Allah da yawa ta yi ku ci nasara. Kar ka je ka zauna a cikin ɗaki shiru, to in kai shiru nan shaitan zai zo ya rinka shirya maka shirme, ya warware wannan kullum wancan, baka yi abu na alkhairi ba, gashi kuma ka samu faraga. Don haka ka yi amfani da faragar ka, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, qabala shughulika kafin shughulgula su kewaye ka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sihatika qabala saqamika, ka yi amfani da lafiyarka kafin jinyarka. In ka ganka da lafiya da lafiya, wata za a jarraba ka. Nassar Al-Qur'ani Allah ya tabbatar da mu za a jarraba mu. Don haka jarraba wannan kuma da ciki aka ke samu ƙarshen lafiya. To idan mutum mai bin Allah ne a lokacin da yake da lafiya, to ko jinya ta same shi, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ladan da ake ba shi kullum na mai lafiya ake ba shi, yadda yake ibadarsa yana da lafiya. Daga ciki Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce gina ka qabala faqarika, ka mori wadatarka kafin talaucinka. Talaucin din nan karka ce ko kuɗi ya ƙare, a'a kana da kuɗin. Ai duk wanda ya zo, muwa muna faɗa muna cewa wato mu baƙirai ne a wurin Allah, Allah shi ne wadatacce. In ka fuskanci lahira kan, ai ka zama baƙiri. Duk wani abu da kake da shi din nan sai ya gaba na ka banza, ba a taɗinsa kuma ya zama tarika. Tun kafin ka bar duniya za a ga abin ya fara ma ban kwana. Ka ga duniya an ƙawata ta, in kuma tsautsaye ne bai ka, ba ka yi sallah ba, ba ka yi imani ba, to sai ka ji ana aula laka fa'aw, summa aula laka fa'aw. Halaka ta tabbata a gare kuma ta dace da kai. Ka yi 60 ko ka yi 70 ko ka yi yadda Allah ya shirya maka na shekaru, amma zero ba komai na alkhairi. Kuma gashi kana ganin za a bar duniya, Allah ya kare. Don haka amfani da dama kafin, wato amfani da wadata kafin rashin wadatar ya zo. Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin abin da ya gaya mana a wannan hadisi abubuwa biyar, wannan ne na hudu. Sa'annan yace sai a yace hayatika qabala mautika, kai amfani da rayuwar ka kafin mutuwar, wanda duk ka ganshi yana raye, to yana da dama, dama sai koma ga Allah ya bi Allah, ya yi kyakkyawan shiri don bin Allah, ya kuma iya ƙoƙarinsa wajen bin Allah ɗin. Wannan ita ce dama, Allah ta ba mu ita. Bayan wannan abu na hudu shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa saumi Ramadan,
da azumin watan Ramadan. Shi azumin watan Ramadan azumi ne wanda Allah ya kunsa alkhairai ɗaya a cikinsa. Azumi ne wanda Allah ya ɗora mana ibada. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku da kai imani, an wajabta azumi a kan, kamar yadda aka wajabta azumi a kan waɗanda suke kafin ku, la'allakum tattaquna, ta yi ku zama masu tsari da hukumin Allah. Kenan azumin akwai ma tarbiya, karantarwa ta gadar da tsoron Allah ga masu azumi. Domin Allah ya ce, la'allatu littahaqiqi. Idan mutum ne ya ce la'alla, sai a ce littaraji. Amma na Allah haƙiƙa ne, a wato haƙiƙani ne abin da ya yi. Don haka Allah ya ce, ta yiwu ku zama tsoron Allah. Kenan in kun yi azumin za ku zama tsoron Allah. Allah kamar bayawa da tsoron ka. Shi azumi in ya zo, shiri ake yi. Domin ya zo sai ka ji a ranka kamar shi ne na ƙarshe. In ya wuce kamar ba zai dawo ba, to ma amma da rahama, ai in ka samu azumi baka san na gaba za ka iya samun sa ba. Sai ka ji a ranka kamar wannan ne kawai na ƙarshe. Hayaniya tun farko kar ka yadda ta kama ka. Wace irin hayaniya? Wani bai san lokacin musu ba sai lokacin Ramadan. Duk watannin nan bai san ma abin da watannin yake ba. Yau in an ce masa yau 24, in an ce masa 25, idan da za a ce masa 21 ne bai masa ne. Amma sai ranar da aka ce an zo ta, sai ce shi bai yadda ba. Na ga wannan kuskure, wanda a shari'ar musulunci wato aka ce wa wajaba sawmu alaman wasala ilayhil kabar. Azumi ya wajaba a kan wanda labari ya je masa. In ka ji labari kuma an gamsu da wannan labarin shi kenan, sai a tashi da azumi. Kuma hanyoyin biyu aka sa shi ne mutum biyu su gani adalai ko kuma jama'a masu yawa. In sun gani kawai sai a umarci mutane, kuma jagora ne shugaba ne yake umartar mutane a ɗauki azumi. Ana umartar kawai sai ka tashi da azumi. Ka yi yunƙuri, idan da za a yi na wata uku ma kai za ka iya yi. To balle na wata ɗaya, Allah ya ce ayyaman ma'adudat, ƴan wasu kwanaki ne fa kaɗan. Kwanaki kaɗan, kuma ana so ka yi shi da nishaɗi. Kar ka yi shi kana yaƙe ne wa, kana damuwa, kana nuna an ɗora maka wani abu mai wahala. Allah ya gaya mana kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka wajabta a kan waɗanda suke kafin ku. Kenan ba mu ne na farko ba, duk al'ummomin da suka gabata masu littafi da annabi akwai azumi a cikin ibadarsu. Don haka ashe kenan in watan ya zo sai a koma ga Allah. Ko da na lokaci ana komawa ga Allah, amma cikin watan ya fi gara ƙasa. Dalili na farko, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in Ramadan ya tsaya a wannan lokacin sai a duk shedanu sai a musu mari, sai a musu ƙuƙumi, sai a kulle ƙofofin jahannama, sai a buɗe ƙofofin aljanna saboda zuwan wata Ramadan. Kenan ana cikin gara ƙasa. Kuma a wannan lokacin kana yin ƙuri, bari ka yi aikin alkhairi sai ka kayi, saboda ba shedan. Bari ka je gun karatu sai ka je, bari ka yi karatu sai ka yi. Amma in yanzu ne ka ce bari ka yi karatu ba Allah ne ya kare ka, ba sai ka kwana uku tuna. Ko kuma ka je gurin karatu sai a yi ta yi ba a yi da kai ba. Saboda me? Saboda akwai shedanu, Allah ya kare mu daga ribata shedanu. Don haka a wannan wata, wata ne na neman shiriya. Kuma wata ne wanda a cikinsa akwai Lailatul Qadri. Lailatul Qadr sura guda Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadr. Lallai mun saukar da Al-Qur'ani a cikin Lailatul Qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr? Me ya sanar da kai me ake cewa lailatul qadr? Lailatul qadr khairun min alf shahr.
lailatul qadar alkhairin da ke ciki ya fi na wata dubu ba yayi daidai ba ya fi na wata dubu idan ka dace kai ibada a cikin lailatul qadari to Allah zai ninninka maka kamar kai ibadar shekara 84 Allah ya ce tanazzalul mala'ikatu wa ruh mala'iku suna sassauka a wannan daren wa ruh da kuma jagoran su mala'ika jibril salamu kuma aminci ne fiha a cikin wannan wato daren hatta madala al-fajr hal al-fajr ya fita to shi da lailatul qadar kuma shine ranar da ake bajar me ya bajar a ranar ne ake rubuta a wannan shekara za ka samu kaza za ka rasa kaza za ka mutu za a cire ma kafa za ka haɗu da matsala za ka yi aure za ka zama sarki za ka zama ciyaman za ka zama ɗan majalisa duk a watan make rubuta idan ba a rubuta ba dama ka zama Allah ya ce da Allah ya ce amin wal kitabil mubin inna anzalnahu fi laylatin mubarakatin inna kunna mundirin fiha yufraqu kullu amrin hakim Allah ya ce amin Allahu a'lam bi muradihi bihi Allah shi yasan abin da ke cikin wannan harfa din Allah ya ce wal kitabil mubin Allah ya rantsuwa da alquran Allah ya ce wal kitabul mubin inna anzalnahu fi laylatin mubarakatin lallai mun saukar da alqur'ani a cikin dare mai albarka daren lailatul qadari Allah ya ce fiha inna kunna mundirin dama can mun kasance masu gargadi kenan tun zamanin annabi adam har yanzu annabi nuhu har abin ya kawo zuwa ga annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah bai tawarin halittarsa ba gargadi ba Allah ya ce fiha a cikin wannan watan yufraqu ake raraba kullu amrin hakim dukkan al'amari wanda ake hukuntawa ma'ana a cikin wannan watan ake budget a ce kaza to ba ma budget din ba ka dace ka yi ibada a wannan daren akwai alkhairin da ya bi shi ne kuma za ka yi ibada din sai da to Aisha Allah ya yarda da ita matar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama uwar mu'minai ta tambayi annabi sallallahu alaihi wasallama in na dace da lailatul qadar me zan ci kun ga anan ya kori irin maganganun da ake yi cewar idan lailatul qadar ya kasance ka ganshi sai bushoyi su haɗe sai ya ga babu gini sai ya ga kawai sai Ka'aba a gabanka wannan duk kirbici ne kawai ba shari'a ba ne lailatul qadari ka gan shi ma ba ka san ka gan shi ba ka yi ibadar da a ciki ba ka san ka yi ibadar ba sai dai cikin yardar Allah ladanka yana nan shi yasa wannan al'umma ta annabi muhammad sallallahu alaihi wasallama annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mun fi duk al'ummomin da sai gabata saboda wani ya gani wajen sau goma to ka gani ka yi ibada a ciki wajen su goma ibada ta rana ɗaya tana daidai da shekara 83 in an haɗa 83 goma da shekarunka kuma ibada ce ba zaman kawai ba to wanda ya shekara 1000 yana taɓa ibada bai kai ko kusa da kai ba zai yi ba saboda darajar da Allah ya yi wa wannan al'umma ta annabi muhammad sallallahu alaihi wasallama to Aisha ita ce me za ta ce in ta dace annabi sallallahu alaihi wasallama ita ke ce allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni ya Allah kai mai afuwa kuma kana san afuwa mene afuwa ku ji ba manyan gida matar shugaban halitta yar khalifan annabi muhammad sallallahu alaihi wasallama na farko uwar mu'minai matar da annabi sallallahu alaihi wasallama ita maza da yawa suna cika amma mata cika ku hudu ne ita maryam ibn imran sai aisha
binti Abubakar, sai Khadija, sai ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kaga kenan ana nuna mana me zaka roƙa, karka je roƙan kai ta roƙan kan sulah har abun ya wuce, ko kai ta roƙan ciyaman har abun ya wuce. Alhali zaka iya roƙan duniya ka roƙi lahira, da Allah yake ba da bayanin bayinsa da irin addu'a da Allah iya da ita. Allah ya ce wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min qalaq. Daga cikin mutane akwai mai cewa ya ubangiji ka ba mu a duniya, ka ba mu a duniya, wa ma lahu fil akhirati min qalaq. Allah ya ce ba shi da komai a lahira, domin duk abin da ya faɗa baya bai faɗi lahira ba, da ya zaici abin da yake so shi yake ta faɗa. In yi sujada shi yake ta faɗa, in ya tashi shi yake ta faɗa lokacin addu'a. Allah ya ce wa minhum, daga cikin mutanen kuma, man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Daga jiwa yana Allah ya zabe su. Allah ya ce daga cikin mutanen kuma akwai mai ce ya ubangiji atina fid dunya hasana, ka ba mu mai kyau a duniya, wa fil akhirati hasanatan, a lahira ka ba mu mai kyau, wa qina adhaban nar, ka tsallakar da mu daga azabar wuta. Sai Allah ya ce ulaika lahum nasibun, wayannan su ne suke da sakamako, mimma kasabu bisa abinda suka aikata, sakamakon na aikinsu ne. Allah ya ce wallahu sari'ul hisab, Allah mai gaggawar hisabi. Kunga ashe kenan, wayannan abubuwa ana nuna mana in Allah ya datar da kai cikin Ramadan, kai ta roƙon Allah har ya ƙare, muna roƙon duniya, muna roƙon lahira, Allah ka ba mu. Sannan na biyar shine hajjul baiti, wato aikin hajji. Kuma kun sani jama'a, mu ce alhamdulillah, Allah ya mana baiwa da lokaci, Allah ya mana baiwa da faɗakarwa, Allah ya mana baiwa da karantarwa. Da kafin wannan lokacin a garin musulmi sai ya ga addinin da ba shi da rai, addinin da ya zama kwandem, sai ya ga ya fi na musulunci gata. Amma yanzu saboda karantarwar da ake, saboda wa'azin da ake yi, kowa ya gano addinin musulunci nasa ne. Allah yana da iko ya saukar da masallaci daga sama, ya saukar da makaranta daga sama. In ma motar nan Allah zai iya zaro ta ko ba zai iya ba? Zai iya zarowa. To amma sai Allah ya bari da aljihunmu za mu gina masallaci. Yanzu ku ga mun kama interloki ya yanki, kuma yanzu darajarmu da girmanmu da abin da Allah ya ba mu, wallahi da gidajenmu ne ba zai yanke ba. Sai da nace wallahi, kuma duk mun san kanmu, kuma sanin da muka yi dinan Allah ya fi mu sanin kanmu. Kuma Allah ne bai ba mu ba wai wato ya ba mu ne mu ba shi, ya ba mu lada kuma ya ninka ma. Da tausayi yanzu a zo ta gurin a ga ya fe ka ce. Ni akwai wani ma da muka gaisa da shi, ya ce wallahi in na wuce ta ninki sai dai na baci. Ta ce me yasa mai kawai zage ka? Ya ce shi haka kawai ya zo ya ga masallacin, sai ya ce ba shugabanmu ne ba a nan, amma masallacin duk babu ma haraba. Wai haraba bai ke faɗa? To, wanda yake za a yi insha Allah, da yardar Allah za a yi. Na haka jama'a, muna kiran attajirai da suke wannan gari, wannan abun su ba da gudunmawa fi sabilillah a kammala aikin nan. Kayan aiki ko mutum ya siyo interlokin ko duk irin gudunmawa da za a bayar don warware wannan matsala. Amma ba daɗi a zo a samu mun fekeci wani guri ba ƙarasa ba. Allah ya ba mu ikon ƙarasawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.